بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, kamar yadda muka saba duk irin wannan lokaci muna gabatar da tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin wannan littafi na Mir'atun Nazari ala Nurul Basari, wato littafin da Maulana Sheikh Muhammad Balarabe yayi sharhi ne ga littafin Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu da ake ce mai Nurul Basari. Karatunmu da ya gabata ‘yan uwa masu sauraron mu idan ba ku mance ba, muna cikin bayani akan cewa da annabi yayi shekara 10 da aiko shi annabi, to sai wasu musibu suka same shi na rasuwar ammin shi Abu Dalibin da kuma rasuwar Sayyidatuna Khadija, Allah ya da aikinta duka a cikin wannan shekara. Muna cikin wannan bayanin ne mun kawo inda Imam Yusuf Nabahani yake faɗa a cikin Daibatul Garra, littafi ne na yabon manzon Allah mai kama da hamziya wanda Yusuf Nabahani yayi. To mun kawo a wasu abiyati da ya jero yana bayanin irin wannan abu da ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na rasuwar Hadija da kuma rasuwar Abu Talib, inda Yusuf Nabahani yake cewa summa matat khadijatun fa'atahu ayyurus in jallat bihi al-arza'u. Summa sannan bayan walwala wannan takarda da aka yi ta ainihin takunkumi da aka sanya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan walwala wannan takarda ta zalunci, summa matat khadijatun, sannan kuma sai Hadija ta rasu. Fa atahu ayyu ruz'in, matukar musiba ta zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda al'arza'u musibu jallat ta girmama bihi da wannan musiba, ma'ana sai rasuwar Sayyidatuna Hadija ta zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma rashin Sayyidatuna Hadiza ga manzon Allah ba karamin musiba bace. kamar as-sayyidal wara fi ana'in wa bihaza la'anhu zakal ana'u. Kam da yawa ra'at sayyidal wara sayyidatuna Hadija ta ga shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama fi ana'in a cikin wahala, wa biha dalilin Hadija zakal ana'u, wannan wahalar da annabi yake ciki zala anhu sai ya gushe daga ainihin manzon Allah saboda taimakawa da Hadiza ta yi akan gushewa wannan wahalhalu da kuma musiba da ke tare da shi. Kullama ja'aha bi ib'in saqilin hawwanathu fa khaffatil a'ba'u. Kullama ja'aha, duk sanda manzon Allah ya zo ma Hadiza bi ib'in da wani abin nauyi, saqilin mai nauyi kwarai, hawwanathu sai ta sawwaka mashi shi, fa khaffatil a'ba'u sai nawaice-nawaicen nan su yi sauki ga manzon Allah, sai ya ji baya jin nauyin da ya zo da shi, da ta ba shi shawara ko ta yi mai nasiha ga abin da ya kamata. Ma atahu min qaumihi sukhd illa kana min hali qalbihi irda'u. Ma atahu suhdu, ainihin kaushin ɗabi'a da hushi bai taɓa zo ma manzon Allah ba, min qaumihi daga mutanensa, illa irda'u sai yarda kana ya kasance min ha daga Hadija liqalbihi ga zuciyarsa. Duk yadda mutanen annabi kafirai suka husato shi, suka ɓata mai rai, suka yi mai abin da bai dace ba, ran shi ya ɓace,
da ya zo wajen Hadiza radiyallahu ta'ala anha sai ta gaya mai wasu maganganu masu daɗi wanda zai sa ya mance da wancan ainihin musiba ta wulaƙanci da rashin kunya da mutanen shi suka yi mashi. Kullu awsafi halbadi atijallat an shabihin wa kullu hasana'u. Kullu awsafiha dukkan sifofin sayyidatuna Khadija albadi'ati masu sha'awa masu ƙayatarwa, jallat to sifofin nan nata sun ɗaukaka sun girmama an shabihin daga a samu kininsu ko kamarsu. Wa kulluha dukkan ɗabi'unta hasana'u kyawawa ne, ba ta da ɗabi'a wadda ba mai kyawu ba sayyidatuna Khadija. Fahaya harunuhu bihallahu shaddal azra minhu wa ma biha izra'u. Kullu awsafiha shine ko wahiya ita Hadija harunuhu ita ce ta zama Haruna ga manzon Allah, kamar yadda kaga annabi Musa yana da Haruna da ke taimaka mashi a cikin tafiyar da harka annabta, to ita ma Hadiza ta zama mai taimako ga manzon Allah kamar Haruna da Musa. Fahiya harunuhu bihallahu to da ita ne Allahu Ubangiji shaddal azra ya karfafi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ma biha izra'u ita Hadiza ba ta da ainihin wulakanci da take gabatarwa sai taimako ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A koda yaushe cikin taimaka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take, da hankalinta da shawararta da dukiyarta radiyallahu ta'ala anha. وهي كانت وزيره الناس حصائب رأيا وهكذا الوزراء. وهي ita Hadijatu matar annabi kanat wazirahu ita ce ta kasance wazirin manzon Allah annasiha mai nasiha, kamar yadda kake ganin kowane sarki yana da waziri to ita ce wazirin manzon Allah mai nasiha a koda yaushe. As-sa'ib ra'ayan kuma wazirin wanda yake mai ra'ayi datacce, in ta ba da shawara da waya ai kuskure a cikin bin shawararta. Wa haka wuzara'u to haka nan wazirai suke, idan suna ba da shawara sai ka ga shugaba yana tafiyar da al'amuran shi yadda ya kamata. Wa zaratuhu ala nubuwati lamma ja'ahu alwahyu kana min halwaha'u. Wa zaratu ita sayyidatuna Khadija ta taimaki manzon Allah ala nubuwata